Barkanku da zuwa shafinmu na ɗan Arewa TV. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa ta gefe domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. EFCC ta bayar da belin Gwaggo Hafsatu Ganduje. Daga wani majiya mai ƙarfi, EFCC ta samu nasarar kama uwar gidan Ganduje Gwaggo ne a ranar Litinin 4 ga watan Oktoban 2021. Daga wani majiya mai ƙarfi ta ruwaito cewa kafin su damƙe ta sai da suka tura mata da saƙon gayyata zuwa ofis nasu a ranar 13 ga watan Septemban 2021, amma ta yi kunnen uwar shegu ta ƙi amsa gayyatar su, inda ake zarginta da handamar da babakere da wani katafaren fili. Amma cikin ikon Allah, hukumar yaƙi da yi wa tattalin arziki ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta bayar da belin mai ɗakin gwamnan jihar Kano Hajiya Hafsatu Ganduje, wanda aka fi sani da Gwaggo, bayan da aka tsare ta a ofishin hukumar da ke babban birnin tarayya Abuja a ranar Litinin. Hukumar EFCC ta kama Hafsatu Ganduje ne bayan da ɗanta ya yi ƙorafin ta yi sama da faɗi da wasu filaye a jihar Kano. Abdulaziz Ganduje shine ya rubuto koken ga hukumar EFCC, yana mai zargin mahaifiyarsa da wawure kuɗin mutane na filaye. Hukumar dai ta yi nasarar yin awon gaba da Hafsatu Ganduje a ranar Litinin, inda aka tsare ta na wasu awanni, inda daga bisani aka bayar da ita a matsayin beli. Da sanyin safiyar Talatan nan ne dai aka ga Gwaggo tare da mai gidanta gwamnan jihar Kano Alhaji Abdullahi Umar Ganduje suna saukowa daga jirgi a filin tashi da sauka na Malam Aminu Kano bayan da aka karɓo belinta. Mun gode, a ci gaba da bibiyan masu sauran